Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar kullum ma yau ma mun zo muku da wani sabon abu wanda muke so mu bi su a kai daki-daki. Wannan abu kuwa shine yadda ake buɗe email da waya cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To muna so mu ɗan bi darussuka ne wanda ya danganci email a haka, insha Allahu za mu bi su akai-akai, yadda za ka buɗe email ɗin na farko, yadda za ka yi amfani da email, yadda za ka yi siyayya wato ta email ɗinka daga kowace ƙasa, yadda za ka buɗe channel YouTube da email, yadda dai za ka yi mabambantan abubuwa masu zuwa akai-akai haka muke so mu yi su. Kamar kullum dai ni ne naku Yunusa Abdullahi mai gabatarwa a wannan channel ta sirrin fasaha. Ga wanda suka fara kallon mu a yau, muna roƙon da ku danna mana alama ta ƙararrawa, sannan ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Abin da kake buƙata na farko a cikin wayarka shine browser. Idan ka shiga browser ɗinka kamar haka, sai ka tafi Google directly ka rubuta sign up. Gmail, sai ka danna shi kamar haka. A nan idan ka zo bayan ka maka wannan fuska haka, sai ka zaɓi create your Google account. Shi za ka danna a nan gurin. Zai kawo maka fuska ta gaba mai kamar haka, inda za ka rubuta sunanka, sunan mahaifi, username da kake so ka yi amfani da shi, da password. Farko kamar ni zan rubuta sunana kamar haka. Yunusa, sannan na tafi sunan mahaifi na rubuta Abdullahi, sai kuma in zo nan gurin in zaɓi wani suna nake so na yi amfani da shi a zaman username. Alal misali ka ji ana bbc@bbchausa.com, wato freedom radio @kaza, irin wannan dai wanda ake linkin ɗinsu da Gmail sunanka kenan, wanda unique ne, wanda kai kaɗai ne mai irinsa, babu mai irinsa. To sai ka zaɓi sunan da kake so ka yi amfani da shi, laƙaninka ne ko kuma wani suna ne ko wata inkiya. Misali ni zan yi amfani da wannan suna kamar haka, Bakano. Sai kuma in zo nan in zaɓi password ɗin da nake so na yi amfani da ita, wato lambata ta sirri. So bi ita ake saka password ɗin, yadda za ka yi confirmation, su tabbatar yadda kasa ɗin hakan take. Yawwa, yanzu in ka gama haka sai ka danna next kamar yadda kuke gani na danna. To yanzu abu na gaba shine wanda za ka yi, sai ka zaɓi lambar waya. Misali za ka fara sa ta ne da +234, shine wanda shine code na Najeriya, +234 kamar haka. Sai kuma ka biyo da, sai ka cire 0 farko ka sa 8 kaza, yawwa, ko 7 da lambar da take biyo mata ne kamar haka, 44. Yawwa, sai kuma in zo in zaɓi shekarar da aka haife ni. Na zaɓi alal misali nan watan Afrilu, zan iya zaɓar 22 a April, amma yana da kyau ka saka exact birthday ɗinka, yadda baka da wata matsala. Ni ma abin da yasa ba na saka haka ba, wannan ba shine daidai wannan ɗin na ba, to saboda tsaro. Sai ka zaɓi gender again, mace ne kai ko namiji, ko kuma ba ma ka san bayyanawa, duk za ka iya zaɓa. Sai ka danna next. Yawwa, yanzu abin da ya rage shine sai mun verifying na number ta, shin ni ɗin ne lambar tawa ce, kar na je ne amfani da lambar wani in nema haka. To gashi nan sun bani option guda biyu, za su turo min da shin yanzu nake so ko kuma sai an jima zan yi verification ɗin. To yanzu na danna musu send, alamar su turo min yanzu abin da ya rage su turo min lambar. Yawwa gashi nan har sun turo kamar yadda kuka ji ƙarar wayata.
yanzu abin da zan yi shine in saka lambobin da suka turo. Gashi nan nayi verification na number ta. Yanzu kawai abin da ya rage in tafi directly zuwa ga email account ɗina da na buɗe ne yanzu, amma yanzu komai ya kammala. Yanzu abin da ya rage welcome nake so su nuno min yadda kawai da in ka zo nan gurin duk wani terms and condition da su ga maka na tsare-tsaren su, to abin da kawai za ka yi ka yadda shine. Yanzu gashi nan komai ya kammala. Welcome Yunus Abdullahi kaza da kaza kaza da kaza. Mun gode da wannan gudunmawa da kuke bamu. Kamar kullum dai muna roƙonku da ku danna mana alamar ta subscribing, sannan ku danna ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu gani, da kuma yadda za mu ringa samun ƙwarin gwiwa daga gare ku shine wanda ku ringa danna mana alama ta like. Mun gode sai wani lokacin.